rai da jiki, sabon kafce, sabon bidiyo, sabon aiki, sabon salo daga Dunkule Jalaboy. Baci karɓa, lafoshi duka karya zuba da zuciya. Shi wannan matashin ɗan rawa, idan ka gan shi inda ka san da aljanu yake aiki, ka duba yaran shi ma fa rawa kamar da robanai. Kuma fa idan kana son ka kasance da Malam Hassan a Dunkule Jalaboy, to ka bi shi YouTube channel nashi sai ka rubuta a Dunkule Jalaboy TV za ka kasance tare da shi.